Sunana Abdulrahman Ɗanzaki, ina mai farin cikin sanar da cewa ku danna mana subscribe a cikin wannan ƙayataccen shirin namu mai suna Gishiri a YouTube channel mai suna Daga TV. Kada ku manta Daga TV, ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa. Fim ɗinmu mai suna Gishiri Web Series, kada ku manta Gishiri Web Series. Gishiri sai ka yi kuɗi gishiri. Assalamu alaikum jama'a, makallata fina-finan mu na Hausa musamman wanda ake kiran shi shiri mai dogon zango. Mun zo muku da sabon shirin mai suna Gishiri wanda zai dinga zuwa muku a tashar mai farin jini mai suna Daga TV. Shirin Gishiri zai fara zuwa muku ne nan ba tare da dadewa ba. Insha Allah, mu da kai abin da muke so ku danna mana subscribe sannan ku danna kararrawa domin da mun dora shirin mu a wannan tasha ta mu ta Daga TV ya zo muku ba tare da bata lokaci ba. Gishiri zai je birni gishiri.